Assalamu alaikum jama'a, ni ne dai Nura Tasi'u da nake kawo muku bayanai akan abin da ya shafi sinadarai, muhalli da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli. To, mun ta yi bayani a bidiyoyinmu na baya akan abin da ya shafi sinadarai da kuma illolinsu ga al'umma da kuma shi muhallin. A yau kuma na zo muku da wani sabon abu. Abin da na zo muku da shi kuwa a nan a yau shine dokoki suke kula da waɗannan sinadarai da kuma irin illolin da suke haifarwa muhalli, wato dokokin ƙasa kenan. Daga cikin wayannan dokoki a yau zan faɗi dokoki ne guda 10 waɗanda daga baya za mu ci gaba da bayani a kansu, domin idan ka san sinadaran ko ka san muhallin ko kuma ka san illar da sinadaran suke wa muhalli, to kuma wace doka ce za ta kare ka daga illolin nasu. Na farko akwai National Effluent Limitation, wadda wannan ita ana kiranta da anti-pollution, wato duk wani abu da ya shafi gurɓatar muhalli daga ruwa da iska wanda masana'antu suke fitarwa, to wannan doka ita ce ta bayar da yanda za a kare muhalli ta wannan hanyar.